الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوم من الأيام ووطن سفر ووطن نبي المسلمين guda 12 sannan kuma 2 ga watan tara miladiya haihuwa annabi Isa alaihi salam 2022 wato watan Satumba kenan insha Allah ta'ala za mu yi bayani cikin wannan karamin littafi mai suna الموبقات موجبات من النار فصل الكلام بيان أكيد شيء المعاصي والذنوب وتولد فقط المبين menene kuma menene tasirin su idan mutum yana yin su da ainihin rayuwarsa ina fatan gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana cikin hadisi ingantacce yace ijtanibu sab'a mubiqat qalu ya rasulullah wa ma hum qala ashirku billah والسحر وقتل النفس التي حرم الله الا بالحق واكل الربا واكل مال اليتيم والتولي يوم البعث وقتل المحسنات المؤمنات الغافلات قال صلى الله عليه وسلم يجمعنا وانا حديثي اجتنبوا سبع الموبقات وجيوا wasu abubuwa guda bakwai masu halakar da mutum waɗannan zunubai ne guda bakwai idan mutum yana yin su za su halakar da shi a rayuwar shi ta duniya da lafiya lallai ne idan mutum ya yi waɗannan zunubai guda bakwai to ya halaka sahabban manzon Allah suka ce ya manzon Allah waɗanne ne waɗannan zunubai guda bakwai din shi ne manzon Allah ya ce ashirku billah babba na farko shi ne haɗa Allah da wani yin shirka da Allah da baraka wa ta'ala na biyu fatul nafsu allati harrama Allah illa bil haqq kashe rai wanda Allah ya haramta a kashe ba ce sai da haƙƙi idan wani ya taɓa wani ya kashe wani to shi kenan ya shiga haƙƙi da amma haka nan mutum bai ci maka ba bai sha maka ba ka kashe shi ka burma masa wuka ko ka sa mishi bindiga ko ka sa mai wani guba ya ci ya sha ya mutu wannan shi ne zunubi na biyu manya wanda a wannan rayuwar yanzu shi ne babban abu wanda mutum zai aikata bai ma damu ya aikata ba kusan kai ina fata gani zunubi na biyu babba da yake halakarwa
Na uku ya ce wa sihir da yin sihiri zuwa wani bokaye a yi ma sihiri domin kai ka ɗaukaka ko kuma ka ɗaukakar da wani. Shi ne abu na uku wanda yake halakar da mutum a rayuwarsa. Abu na uku wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bil haqq. Wa sihir sai wa aklu riba, cin riba, mutum ya rinka cin dukiyar riba. Riba ɗin nan tana da yawa. Ka karɓi bashi a ƙara in za ka dawo da shi ya ka ƙara. Ina fata gane duka irin waɗannan riba ne. To cin riba shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka halaka manya-manyan. Wa aklu malul yatim, sannan kuma na biyar shi ne cin dukiyar maraya. Amma wanka ya rasu, ‘ya'yan shi ba su girma ba, ka zo ka hanyar mutane suka ce marayu ne aka ba ku kuɗin su ka zo ka cinye. Wannan ma yana ɗaya daga cikin manyan zunubai wanda za su halakar da mutum a duniya da lahira. Sannan na gaba wata wani yau mutum, sannan da juya baya lokacin da ake yaƙi da mushrikai, lokacin da ake yaƙi da kafirai, ana cikin yaƙi sai ka fito wajen ka juya wani. Wannan ma shi ma babban zunubi, babban laifi. Sannan wa qasmul muhsinati wal mu'minati tawakkal. Mu'mina, mutum ya yi ma mu'mina sharri cewa ya jefe ta da kalmar zina. Mace kawai ka ga mace ce ai mazina ce, ai ka za ku gane. Wannan ma shi ma babban zunubi. Waɗannan su ne guda bakwai da manzon Allah ya kawo a cikin wannan hadisi. Sannan kuma a wani hadisi manzon Allah yana faɗan ne manya-manyan zunubai. Ya ce al-kaba'ir, kun ga manyan zunubai su ne al-ishraku billah, haɗa Allah da kun ga yana da ɗaya daga cikin waɗancan kenan, haɗa Allah da wani babban zunubi. Wa hukukul walidai, sannan anan kuma sai kawo saba ma iyaye. Saba ma iyaye shi ma babban zunubi ne wanda yake zai iya halakar da mutum da kai shi da baya. Wasu kila sallallahu alaihi wasallam ai zambin akbar. Kuma wata rana sahabbai sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna zaune a majalisar manzon Allah, sai suka ga ayyukan wanda suke yi wani suna manzon Allah tambaya mai amfani, ba irin fira mara amfani ba, wanda fira da manzon Allah fira ce mai amfani. Sai suka ce ya manzon Allah ayyukan zambin akbar, wani zunubi ne ko wani zunubi ne ba. Wani zunubi ne ko wani zunubi ne ba a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Qala sai manzon Allah ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaq. Ka sanya ma Allah kishiya alhali Allah da shi ya halice ka. Allah da shi ya halice ka, shi ya ce ka bauta mishi, shi ya ce kuma ga yadda za ka bauta mishi. To da ka bauta mishi din sai ka so mutane su yaba maka, ka sanya wa Allah kishi. Ko kuma sai kai ba don Allah ne ba, ka yi don abu kana yi ne, kai ne bin Allah ne, ba ka yi don Allah ya baka lada ba ne, ba ruwanka, kai dai mutane su yabe ka, ka sanya wa Allah kishi. Wannan shi ne ake kira shirka. Sannan da manzon Allah ya gaya wa sahabbansa an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya wa Allah kishiya alhali shi Allah da shi kadai ya halice ka. Sai suka ce ya manzon Allah summa ai, sannan wanda zunubi ne yake yin wannan. Kun ga dai karatu da zai nuna mana shirka da Allah shi ne farko babban zunubi. Ina ba ta gane. To abu da biye mashi shi ne an tattula waladaka mahaifar ayyukan amma ka kashe ɗanka kana jin tsoron talauci, domin tsoron talauci ta yi hana da yawa
na fata gani da shi ne kisan kai ake so a kaya mana ko ba a kowane rai ka kashe shi ma babban zunubi ko da ka kashe mutum shi ma babban zunubi menene yanzu ba ina da kowa in ya fito daga gidan shi kafin ya je gidan shi a hankali shi ba a kashe shi zai kai ko ba zai kai ba zai dawo gida ko ba zai dawo haka ne haka rayuwar nan kana jin tsoron kada a kama kana jin tsoron kada a kama da kowa ne ina fata sannan sai suka tambayi manzon Allah sahabban da suka fara tambayar manzon Allah suka ce sun ma'ai to daga sanya wa Allah kishiya da kisan kai to sai wanda suke ne kuma yake yin sa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu an tazni hadithan da shine kai sina da ainihin irin mutum to zina da ba ya haram amma ni ne hukunci da ɗan hukunci ka ko matan hukuncinka shi ne girma shi abubuwa da yawa ka ina fata a gani wanda na yin zina shi ne abu na uku wanda ya haramu babba wanda ba ina fata a gani sannan wani hadisi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir manzon Allah yake tara sahabbansa sai yake cewa shin ba na ba ku labarin manyan zunubai ba ba na gaya muku zunubi da kowane zunubi girma ba kun ga wannan ba sahabbai suka tambayi manzon Allah ba shi ne ya yi shafu yake so ya garantar da su ya ce ya jawo hankulansu ya ce shin ba na gaya muku wani manyan zunubi ba kwari sai suka ce na muna su ya kwari ariyahu yin an san riya ko riya tana shiga cikin ibada tana kuma cikin ibada ina fata gani idan mutum yana riya ranar alkiyama Allah zai ce ni na wadata ni ko wadaci ne daga gare ka ni wancan shi wanda kai ma ya baka hannu ina fata gani to riya shi ne misali kayan azumi na nafila kai da Allah kadai ku da kai wasu ya ba ni wahala ina fata gani ko kuma ne da zama na sai kuma da ya mana wata azumi kai wasa ina fata gani ko kuma ka zo yin sallah in ka zo yin sallah kai kadai za ka ga kai gurgurun fata shi amma in ka zo yin cikin jama'a kadai da kallon ita ne kai ta lalaye ba an gane na tunawa kai ta lalaye ba kai ga kana tare da wani alhali a zuciyar kai kana son mutane su yi malama ya yi malama da yi kai sallah ko dai yi sallah ina ba ta gane ko kuma ne tana shiga wurin sadaka ka ga wani da shi ne na taimakawa da wani a nan wajen kai da shi ne sai da kima da sai da kage mutane wani ɗan cikin nan ma ne da kace ma ba da ne a cikin da ba ku ne amma cikin jama'a misali ke wannan duka misalai ne kawai ina ba ta gani duka wannan misalai kuma babu lada ina ba ta gani yana ɗaya daga cikin manyan zunubai a riyawa أو شهادة الزور وهم العلم حسن شيء الزور شما إيه ثم يمن الزور بعيد كيبا بعد كي بعد لا باي أشي إنا ناسني ناقل
ina fata gani ka gaya wa ya kaza ba ta na ba san abu ba san ko lokaci wani ko kuma ka zo shi da wani a ce ka gan shi yayi ne ba ka nan bai ba ka nan aka yi ka ce na gani ina na shi ne ba ka sani ba ba ka san an yi ba a ne shi da kuma shi da aka cewa ko kuma aka cewa ba hali komai ba kai ina ba ta gani waɗannan suna manyan daga cikin manyan zubai waɗanda Allah ya karanta da mu wani hadisi kuma wasu ila rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an al-qaba'ir kuma an tambaye manzon Allah kira da abincin Allah su tabbata gare shi akan manyan zubai فقال قلنا ثاني ولا تقل من يمن البيت ولا تقل فقال انا الذي يسرع yace na daya ashirku yin shirka mun yi bayanin shirka a baya ko shirka shine haɗa Allah da wani wajen ibada haɗa Allah da wani sannan na biyu asihir yin sihiri je wurin boka a yawa sihiri ina ba ta sihiri ko yin sihiri shi ne abu da ke nan sannan da uku wa qatlun nafs kisan kai shi ma babban zunubi ne mun yi bayanin shi a baya sannan kuma wa aklu riba da cin riba shi ma mun yi bayanin shi a baya cin riba ina fata an san riba ko sannan wa aklu malul yatim cin dukiyar maraya shi ma ɗaya ne manyan zubai wanda zai iya halartar da mutum a nan duniya da lahira sannan wata wani yau kusa da ba da baya lokacin da ake yaki ana yaki da gudu ina ba ta gani shi ma ɗaya ne manyan zubai sannan wa ƙarfin musulma sannan da yi wa musulma mumina sharri cewa ita kaza kaza sannan na ƙarshe wa hukukul walidai saba wa iyaye akwai wani mai mota akwai wani mai mota DKA mota 6080 Allah da ya bani da ya bani kuma ya taimaka ya saka bani DKA kawai kuma 6080 wanda ya saka yana da wani Allah sai ya yi a kira wani da suka kira wani na sai hadisi na gaba وقال صلى الله عليه وسلم وقد ذكرت عندهم الكبائر ومن قال صلى الله عليه وسلم يجي lokacin da ake bayani sahabbai suna bayani akan menene manyan zunubai sai ana kiran ayat manyan zunubai da Allah ya sai man Allah ya sa yace ai ashirku billah ce ka Allah kuma ne ko ina aka juya duk hadisi da aka kawo farko za a ce ne shirka haka Allah da wani shine farko sannan wa hukukul walidai sannan nan sai kawo saba wa iyaye sannan wa kana mutai da iyayensa lokacin da Allah yake a wanda yana cikin ya sai tashi da gaba idan ne zai kuma magana ne ba فجلس وقال وقول الزور وشهادة الزور وقول الزور وشهادة الزور وقول الزور وشهادة الزور من قال يعتبر مكان الحدود ذلك هل صعب يستطيع أتوجد إلى فدان قرية بشيء قرية فدان قرية بشيء قرية يتفهم ذلك وكل يبقى ولا dan ƙarya da yin shi da ƙarya suna fata gari inda za mu shiga
ce da kada mu da shi ne sai ya kaya wannan sai ma ne kuma za a yi kare ma hatta wannan aiki wasa to Allah ne ke bayyana mu ne da tawa yana mu ne da tawa yana ƙara sai da ku إن المؤمن إذا ترك الكبائر ما لم يكن في لدى المؤمن إذا يمر من يوجد سلطانا كان ذلك معضلا وقرآن السبب والذي تمكن ميزان لنبر الأنام matukar mutum ya bar manyan sulfai to ƙananan ma in Allah ya sa ga yawon ina fata kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin alƙur'ani ne ma ya ce tajtani ku kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'at matukar kuka guje wa manyan sulfai to ƙananan ma za ku kare ka daina waɗannan manyan sulfai da kuka gani sabawa kuka gani sabowa har guda 8 ko 9 ina ba ta gane to kun mutum ya wasu to ƙananan Allah zai yi tare da ƙananan وذلك لأن الذنوب تكون راء على قلب المسلمين domin shi manyan sulfai suna zama ƙarata a zuciyar mutum wanda yake duk mutumin da yake zunubinsa idan mutum ya yi zunubi ɗaya sai a ɗiga masa wani digo guda ɗaya na tsara a cikin zuciyarsa misali shi ne ka aje ɓangara ko wani ƙarfe haka sai ka ɗiga masa ruwa sama ɗan haka a bashi wuri ya kwana zuwa zai mene zai yi tsada ko haka zuciyar mutum yake idan mutum ya yi zunubi guda ɗaya sai a ɗiga masa digo ɗaya na tsada idan ya tuba ya koma ga Allah Allah ya yafe masa sai a goge wannan tsarin guda ɗaya idan bai tuba ba ya ƙara sai ya ƙara da kaya in ya ƙara sai ya ƙara da kaya in ya ƙara sai ya ƙara da kaya har sai mai har sai tsada nan ya rufe zuciyar to daga nan ko da an gaya muku da ita ba za ku iya ko da an dawo maka hadisan duniyar da ke a alamin duniyar da kawai ana gaya na ba ta gani saboda haka mai zunubi zuciyar shi tana yin tsada duk lokacin da ya zunubi tsaka na lafiya a hankali a hankali wata amma almasahir kwamfar sai zuciyar shi ta rufe kafin ya gane kafin ka gane shi ke da zuciyar ta rufe da rabe za ta da wani gane والذنوب إجابة عن المعذور shi zunubi wani kariya ne yake ba da kai ke kowane lokacin da kai zunubi sai ka kare ka ba za ku gane cewa zunubi kake ba za ku gane cewa kana ƙara ɗaukar da kanka cikin zunubi ba za ku gane cewa kana ƙara kulloyin da kanka duk wanda mutum zai ba ina fata gani saboda haka idan mutum ya yi zunubi ya yi ƙoƙarin nan da nan da ne wajen mai da a share masa wani tsarin da ya yi in kuma mutum ya ci tuba ta ba ƙaruwa zai yi ta yi na fata an gane wannan shi ne bayanin zunubai a samun zunubai rabe-raben zunubai suka fi kusan kashi na ɗaya haƙƙoƙa haƙƙin Allah ta ba da zunubin da Allah ne ya ce kada ka je ka yi ka je ka yi shi wannan Allah yana iya yarda maka yi shi tun lokacin da ya zo wurin Allah ta ba ka koma Allah ce ya Allah ta yarda
taubatar da suwa ka koma ka yi tauba ne na gaskiya sai Allah ya yi halin ku ne da Allah ne ya ce kada a yi ka je ka aikata ina fata ku gani shi kuma tuban nan bai hada ya ga ko wa ayyukan dukkan masu yi isa ne kana da ko ka bar samu a wannan lokacin bai niyya ne ba za ka kare da ba sannan ka rabu da wannan sako sannan ka shigo wa Allah shi ne za ka samu Allah ya yafe shi ne sharuɗan tuba ka bar sako ka tuba a niyya ne ba za ka kare wannan da kai ba sannan ka bar laifi sannan ka shigo wa Allah to sai kashi na biyu shi ne haƙƙun ibada haƙƙin bayan Allah Allah ne ya ce kada ka cuci wani sai ka ne ka cuci wani Allah ba zai yafi ka wannan sai ka ne mai haƙƙi ya yafi shi kuma dole sai ka fara yin sharaɗi na hudu sharaɗi na hudu shi ne sai ka mayar mai haƙƙi haƙƙinsa ina fata gani je ka mayar ma mai haƙƙi haƙƙinsa shi ne na hudu sannan waɗancan guda uku shi wannan dole ne mutum sai ya nemi mai haƙƙi ya yafi idan dukiya ne a mayar masa da dukiyarsa in mutuncin sa kaci ne ka nemi yafewa a gare shi ko kuma ka je ka gaya musu ta musu da rana kuma ne ka ba da yafi ko ina fata gane saboda haka wannan su ne ainihin haƙoƙi a dabarbar zunubi guda biyu haƙƙin Allah da kuma haƙƙin bayan dole ne wannan sai ka tuko Allah ya kai wannan kuma ya kai bayan Allah ne shi ne mafi sai ka je ka bada kamirin da ya kai kafin ka nemi Allah ya yi Allah zai yafi maka idan ka bayar mai haƙƙi amma idan ba ka bayar mai haƙƙi ko kwana kai kana ibada Allah ya yi don mene akwai haƙƙi mai ranar kiyama za a zo da mutum mana Allah ka yi ce a kan nuna mani mawarin shi kun san wane ne fallasashe a ranar gobe kiyama sai sa abu su ya kun sani mana ya mu ana wanda zai da dinari zai da dola zai da naira zai da pound shi ne wanda ko kafin suna cikin wani yaci ina ba shi ne matsayaci ba a ranar gobe kiyama matsayaci a ranar gobe kiyama shi ne wanda zai zo da ibada cikakka sallarsa cikakka hajjinsa cikakke azuminsa cikakke ibadodinsa gaba ɗaya cikakku amma ya ci dukiyar wannan ya zagi wancan ya ci haƙƙin wancan ya mari wancan kai haƙƙoƙin mutane ne da yawa sai a zama na alƙiyama ga shi ba ya cancanta a daidai ya tafi aljanna to amma saboda waɗancan haƙoƙi na mutane za a sai da shi sai ya biya ina ba ta gani sarrafa da kai na shekara guda sai a ɗauka a kan wani ka zaɓe shi rami ɗaya ka ci mutuncinsa rana guda sannan ka na shekara wancan ma a tafi azumin ka na shekara a bashi wancan ma a biya shi wancan ma a biya shi a yi ta biyan mutane ga su nan ba a gama biyan su ba ladan ka ya kare aikin ibada da kai gaba ɗaya ya kare ladan shi ya kare kuma ga waɗanda ka cika ga waɗanda ka zaɓe suna nan suna saura ya za a yi kenan sai a ɗauki zunubansu da suka yi kila ya yi ma sha'a na shekara ɗaya sai a ɗauko zunubin ma sha'a na shekara ɗaya ne a tura ina ba ta gani a ita dai wani zunubansu ana nuna musu har sai an gama biyan waɗannan gaba ɗaya bayan an gama biyan su ba shi kenan da ina zai je da aljanna ko ya ce a dawo wannan shine al-muflis yawmal qiyama ina ba ta gani wannan shine fallasashe ranar al-qiyama
wanda kowa baya sa a cikin wannan ko akwai wanda ya sa a cikin ina fata gaya idan ba ka irin wannan rana tun a duniya duk wani aiki na wani duk wani mutunci na wani duk wani abu da mutum wani sai ko kuma wala ko ne a duniya tun a duniya ko in ma ba za ka iya biya ko kai ta roƙon dan Allah na ka tabbata ne ka yato in yace wani ran da yake ni dai kawai ka yato haka ko ne sai ka kani mu dai akwai kurakurai ko wasu laifuka ni da na san akwai matsala da muka je gaban Allah saboda ina so ka yato tun a nan ina fata mai ne ya fi kwakwai da ya ina fata mai Allah wani ke ya Allah wani ke sa to ana nuna wani ke ya yi amma akwai alƙawarin wasu ba manya-manyan ɗalibai da ƙananan ɗalibai shi ne masu aka malar da littafin da yake so da gaya mana lokaci ya yi mana insha Allah ta'ala wani lokaci mai yi fata Allah ta ba mu ta'ala ya gafarta mana da gobe ya Allah ubangiji karba mana da gobe a wurin suka kuma ba wa Allah an ruwa da ya rasu yau kwana yau kwana muna fata Allah ta ba Allah ya kai shi ma kuma ana fata Allah ya kai shi Allah ya abota mishi kuma kare ne da sakataren wannan masallaci ya Allah duk wanda ya kama hannun sa ina da kuma ba da kowa sai da cikin addu'a Allah ya yi ya masa ya ga wacin sa kula da Allah ya